Jama'a assalamu alaikum. Ni sunana Sadar Musa kuma haifaffen garin Kano wanda na taso a nan ƙofar ruwa. An haife ni shekarar wannan 1991, yau kimanin shekara 31 kenan. Kuma na taso na fara karatu da na yi primary school, Gobara Special Primary School. Daga nan na tafi Junior Secondary School Gogau, da na kammala kuma karatuna a Senior Secondary School ta Ƙofar Nasarawa, wanda yanzu kuma ina ci gaba da karatuna akan harshen Hausa. Kafin nan kuma bayan haka dai na yi samu diploma akan marketing a Kano State Polytechnic, da kuma da yanayi ya juya dai yanzu haka ina ci gaba da karatu akan harshen Hausa. Kuma ni ɗan kasuwa ne, alhamdulillah ana ɗan taɓawa. Mun daɗe muna gwagwarmaya akan wannan aiki, kuma ni ne na samar da su wannan harfa. Na fara aikin kimanin shekaru 10 kenan, wanda kusan ma sun haura 10. To alhamdulillah bayan na kammala na fara tuntuɓar masana da kuma wanda abin ya shafa, kama daga manyan professors ɗinmu da muke da su, musamman ɓangaren shi abin da na yi ɗin, da kuma wasu daga ciki doctors da muke da su. Wanda bayan na fara tuntuɓa da har gwiwata ta sare, to amma daga baya sai na samu ƙwarin gwiwa sakamakon iyayenmu waɗannan manyan bayan Allah da na ambata, professors, Allah ya musu albarka. Su ne mutanen da suka ta bani ƙwarin gwiwa wajen ganin encouraging ɗina domin na ci gaba da abin da nake kan na sare, domin abin da nake ba nawa ba ne, kuma abu ne na al'umma. Abin da yake faruwa, harshen Hausa yare ne amma bai da nashi rubutu. Kamar yadda ka sani, muna amfani da rubutun ajami da kuma na Hausar Boko. Wani rubutu da muke amfani da shi na Hausar Boko, mu Hausawa, rubutu ne wanda ba namu bane, na Birtaniya ne. A yanzu haka harshen Hausa ya kai bunƙasar da ya kamata a ce yana da nashi rubutu, wanda ko da ni ko wasu ban samar ba, to zuwa nan gaba wasunmu daga cikin waɗanda suka gabata ka iya samun ƙalubale ganin hakan bai samun ba. To amma Allah ya bani iko, na yi iyayin nawa, wanda ya rage kuma muna kan tuntuɓa wanda ya shafi gwamnati kuma da su masana. Eto, abin da ya ja hankalina shine kishin yaren, shine ya ja hankalina. Kuma ni na taso da, kamar yadda dukkanin masu kishin yare ne. To kuma alhamdulillah ni dai na taso da wannan tunanin, ya za a yi yaren Hausa ya samu nashi rubutu. To kamar yadda China take da nata rubutu, India take da nata, Larabawa suke da nasu, da kuma rubutun Ingilishi. So ba za mu haɗa kanmu da su ba saboda su sun yi nisa. To amma mu ma ɗin dai yadda suka fara haka za mu fara, wajen wayar da al'umma, a wayar da kansu su fahimci abin da muka yi da kuma ina muke so mu kai. Alhamdulillah nasarorin da muka samu shine
Kafin nasarori an samu ƙalubale sosai da sosai, to amma an fara samun nasarori matuƙa, saboda tun ina tuntuɓar kai da kai sai dai na je na samu waɗanda ya kamata, har ta kai kuma na je na tuntuɓi gwamnati. Akwai hukumar Kano Educational Resource Department KERD wadda take nan gandun albasa. Nan na taka da kwamitin da nake da su, muka je muka gabatar da abin da yake zama kamar leta game da aikin da na yi, wanda daga baya suka neme ni har suka yi interview ɗina. Daga nan ne kuma muka fara aiki da su, suka tura Ministry of Education ta Kano State. Ba alhamdulillah su ma sun karɓe mu, suka dawo da mu KERD. Haka dai muna ta aiki da su, har ma su ministry ɗin through KERD aka tura wa Jami'ar Bayero Faculty of Arts ɓangaren sashen harshen Hausa, kuma alhamdulillah akan su nazari su ba da shawara, kuma akan ita gwamnati kamar tana buƙatar ko so wannan rubutu a sashi a tsarin kamar manhaja kenan ta ɗalibai da sauransu. To kuma alhamdulillah kusan tun February na 2021, 8 ga wata, amsar jami'a ta fito akan shi wannan rubutu kamar wannan baƙaƙe da na yi, domin an kai musu document da duk abin da ya kamata su yi abin da suka yi. Kuma alhamdulillah jami'a ta ba da good recommendation a kai, har suka bani wasu kyawawan shawarwari, wanda da wannan nake godiya kuma nake jin daɗi, nake alfahari da kuma su waɗannan malamai da muke da su, domin lallai malamai ne masu kishin yaren Hausa, malamai ne waɗanda lallai suna da taban son su ga yaren Hausa ya kai inda ya kamata ya kai. Ƙalubale suna da yawa. Na farko akwai kamar rashin ƙarfafa gwiwa, shine babban ƙalubale na da nake fuskanta, domin mu dai Hausawa ne, kuma masu sauraro na wanda suke Hausa su ma Hausawa ne, da kallo na to duka abu ɗaya muke yi. Domin idan Allah ya tabbatar da wannan rubutu, ba wai nawa bane gaskiyar magana, kuma ba wai na wani bane ko na al'ummar Hausa ne. To da haka na fuskanci ƙalubale sosai, domin lokacin da hukumar ilimi ta KERD ta bani damar sun bani assignment akan na je na fara koyar da sample kamar na ɗalibai, da yanzu haka ina da ɗalibai aƙalla kusan da dama waɗanda sun iya karanta shi. Akwai yara daga shekara 10 abin da ya sama, akwai kuma manya matsakaita. Yanzu haka muna shirye-shiryen ma fara koyarwa a social media ta wasu hanyoyi da muna ɗan tsatsara su, yadda duk mai kishin abin mai buƙata ta wani tsari da za a koyar a zamanance, wanda ko baka tare da mu insha Allah za ka iya koya. To alhamdulillah gudunmawa kan muna neman ta da dama, saboda wannan aiki ba aiki ne na mutum ɗaya ba gaskiyar magana, aiki ne na mutane a al'umma daban-daban, wanda ba a san ma iya wanda zai ba da gudunmawarsa ba zuwa nan gaba kawo yanzu da muka fara. So tallafin da muke nema ba kamar na gwamnati, domin aikin nan bayan na kammala shi dama ita na fara tuntuɓa, kuma muke ta aiki da su, duk yadda suka ba mu umarni shi muke yi. To kuma har ya kasance ba mu samu mun ida ba, musamman a baya hidindimin zaɓe da sauransu komai tsaitsaya. To amma alhamdulillah abin da muke buƙata yanzu shine sport ɗin shine na gwamnati, domin ita ce wadda idan ta anshi wannan al'amari dukkan jama'a za su hankalinsu zai dawo kai, kuma su mai da hankali wajen ƙoƙarin yin aiki da shi wannan ilimi, da shi wannan rubutu.
to gwamnatin jiha ai ni ɗan Kano ne, kuma gwamnatin jihar Kano na fara tuntuɓa wanda yanzu haka muna aiki da KERD. Na gaya ma kawai sai yanayin zaɓe ne yasa duk abubuwan muka ɗan dakata har zuwa yanzu, don haka gwamnatin jiha nake magana. Kusan akwai littattafai da nake rubutawa don na kammala wasu, littafin malamai da kuma na ɗalibai. Domin wannan littattafai ma ban sa wa kaina fara aikin ba ma. Jami'ar Bayero su suka bani shawara cewa ga abubuwan da ya kamata na yi. To alhamdulillahi na kammala ma littafin malamai wanda ake cewa Teachers Guide, da kuma na ɗalibai Pupils Book, wanda kuma shi taƙinsa kaɗan ne ma an kammala. Namu ne namu mu al'ummar Hausa, ba na wasu ba. Kuma kada kasawa ta sa ka ce ko ku ce to wannan yaushe za mu iya, ko kuma wancan fa, kamar yadda ake amfani da rubutun ajami da na Hausar boko, ba domin a kawar da wa'yancan ba, a'a wannan zai zama ƙari ne. Kaga harshen Hausa ya zauna da kansa. Wannan nake jan hankalin al'ummarmu da su ƙara ba mu gudunmawa wajen yaɗa wannan ilimi da kuma san al'amarin, wanda kuma hakan mu shi zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da aikin da muke yi. Muna buƙatar support sosai akan project ɗin na financing, kuma ina yin nawa iya ƙoƙari gaskiyar magana. To amma gaskiyar magana akwai wasu ayyuka a gabanmu wanda muke so mu ga sun tabbatu, wanda muna buƙatar manya masu kamar ƙarfi su shigo domin a dama da su.